kunyata sarki na masu kwaya. Mai bakar niyya ka saka shi a wuya. Sabon inuwa na baba zaki wajen Fulani. Hajja Balaraba uwar marayu. Jiyan nuwawa gargashi ya samu gwamna. Suna faɗin sai an kwace. Masu janyar jaka su tsula yau an bi babu. Rantsuwa kuma an yi ta. Faru mai bani ya ƙara bani bayan mun gode. Alamusan wurkare mukan da a yi mana sharri. Garda waƙar nan yau muka yi ta yau tasiri. Ubangijin kowa rabu kai kaɗai kan san gaibu. Rantsuwa kuma an yi ta. Kamfani sa a baiti kan ga sai mun yi salati. Kun Muhammadu ne dan Halima sai lissadati. Mijin Khadija ta ango ga Aisha baba gumfa. Kusa da mu ba har gwamna namu sai ni gandu. Rantsuwa kuma an yi ta. Mu muna bayan gwamna 'yan uba sun rike madugu. Karen sula da tsula yanzu sun fara tugun-tugun. Ashe wannan ja akwai bala'i a ciki dubu. Sai gandu da mana farin ciki an gama rantsuwa. Rantsuwa kuma an yi ta. Lungu-lungu suka yi mai sabba an sasa ɗimuwa. Gwamna aka nan mu ba dan Dauda ya hawa. Ina Abida dan ubanta mun barta da tsinuwa. Ban abu ka zo ka ja mu saiwa ta bagaruwa. Rantsuwa kuma an yi ta. Na ji sun tafi kotu ku bar su can ma za su yi fishi. Ashe in suka faɗi za su san santsin karkashi. Marayan dokin su sula banza na ɗingishi. Katangar sukari na gwaggon Allah da ɗagar kuwa. Rantsuwa kuma an yi ta. Ni da hannuna bani bai waɗanka mai shamaɗi. Bakin jariri da kare kai zai maka tumbuɗi. Idan da zuma ko mahaukaci ba shi biɗar maɗi. Wansu Balaraba mai kuɗi baka da damuwa. Rantsuwa kuma an yi ta. To kanawa gandu da zai yi gwamna na saso biyu. Ga musti dan kwan Balaraba sun yi hawa biyu. Sakon inuwa na faɗa na nana ta so biyu. Kalala ba ka goge zane da ka zabuwa. Rantsuwa kuma an yi ta. To bakar kadara ba mu ba ku mulki na Kano kuma. A da tsula da mun ka bashi ya yi mana handama. Ya ce sadaka ko da ya wuce aiki dai zama. Ashe dan bagara ya riga ya gama tsarguwa. Rantsuwa kuma an yi ta. Mun bi gandu da ke rike mutanensa gaba ɗaya. Aiki baba ko ina baya gajiya. Sina lugat kai kana gidan gwamnati tsakiya. Ubansu Balaraba